Na jima gidan nan wallahi. Kuma ina tsoron mijin ke dawo ya same ni. Ba damuwa. Mutum ta ka. Salamu alaikum. Waye? Abbarki ne tare da Faruku abokina yau mun zo mu ya zo ya gaishe ki. Wai haka yi bacci ne? To ka san amarya ne da an riga an gaji. Gaskiya haka ne. Haka ne. Ok, to kai kwana. Sai a kwallo yanzu kuma tare da bako. Ina da sai ka ga da sai sai. Zo shiga yanzu zo shiga ban daki zo shiga ban daki. Haba kai ai ni ma insha Allah ina kan hanya gaskiya. To Allah ya nuna mana. Wallahi na so zuwa auren nan kawai mai to Allah bai kaddara ba. Allah sarki ga Sashi an yi ba babu ni kuma ka san nasu ma mu ne akan gaba wallahi. Kaga amarya ne. Wa alaikum assalam amarya. Kai. An shigo kenan. Ina wani? Lafiya kalau amarya an wani lafiya. To lafiya Allah ya gida ya aiki. Balle ya bata karewa amarya. Ya sarki. Ya hanya. Wallahi alhamdulillah kin ga na so in zo auren ku to Allah bai kaddara ba wallahi. Na faɗa mai in an tashi aure mu ne kan gaba to da yake kisa ne aikin mu. Ba a ci a komai. Wai laifin shi zo ya goge. Kuma ka san laifin shi baya gogowa. Haba. Aboki na ke. Ai ka sai riga sai masa aka zo lalura auren mu ba ki ganshi ba ma shine to ya dawo ya ce ko ma ina ba zai birki ba sai gidan amarya na ce to ko dai ya ji kwadan man shanu. Kin san ta zuran na fa suna jin kanshi. Haba aboki. Inda amarya yake banda sheri banda sheri. Me gida ku dan tashi ku je ku sai kuma tashi ku je ku yi arwalla ku sallan magarba saboda na ga lokaci yayi. Au, wai lokaci ya kenan? Gaskiya safi mu gaskiya ba ya kamata mu je mu sallama garba ba. To da Allah ina so yau santi san akwai bambanci da tuwon amarya da kuma tuwon gida. Ina so ya sha santi. Insha Allah. Sa man shanu da yawa. To su sai mun dawo. Subhanallah, Hafiza. Me ke faruwa haka? Ba komai. A to in babu komai, ki ci abinci mana. Zan ci ai. Kin ga ki faɗa min menene yake damuwa? Menene matsala? Me ke damuwa ki? Wallahi ni jira ina cikin dubu. Allah sarki. To ki faɗa min menene? Menene damuwa ki? Ismail ne zan da damuwar shi. Yace min shagon da suke haya an kore su. Kuma baya da kuɗin da zai biya. Subhanallah. Shi yasa ya zo ya gaya min. Wani ban sai da zan yi ba wallahi. Allah sarki. Nawa ne kuɗin? Ne ce 500 ne. Yanzu akan wannan ne zaki tsaya kina ta wani damuwa, haki shiga damuwa akai. Ba matsala da Allah ki ci abinci wannan kuɗin za a ba da su. Ba matsala. To ya babu damuwa na gode Allah ya saka da alheri. Aisha. Wannan ba abun damuwa bane ki duba nan cikin durowa. Akwai 800,000 da na yi ajiya 800,000 ki ɗauko ki bashi ki ce ya biya haya sauran kuma tun da jarin shi ya ƙasa sai ya ci gaba inda zai farfaɗo da jarin kasuwanci shi ko? Ba damuwa ba sai kimin godiya ba Ismail kanina ne. Ba matsala. Ina gudun ka inganci. Kin san hutun mu ya ƙare. Ina shiga da cikin lokaci. Lokaci yayi. A lokaci yayi mana. Daga zan tafi sai na dawo ko? Saboda kin san mu kuma ina so fita office cikin lokaci. Amarya,
wallahi aure na da daɗi sosai. Wakin ga da ki canza. Sai wani kyalle kike yi kina ta shani ke kyau sosai. Yanzu dai ba wannan ba. Ban magana. Tashi ka je ka yi wanka tunda kaga ka ci abinci. Yanzu ka je ka yi wanka. Ka san lokacin rana na. Yanzu na ga lokacin rana ya ƙara taso. Tashi ka je ka yi wanka. Gaskiya kike saboda wallahi lokaci na bari in gaskiya lokaci ya ƙone. bari in je in yi wankan in dawo saboda ke san ni ne mai lokacin rana shi ko mai lokacin dare. To bari hana dole fa in so tun da gidan nawa ne amma da zaran dare ya gabato to ban samu nutsuwa cikin gidan miji yan mai magana Hafiza yanzu ina so in tambaye ki in auren naki yanzu ga sauran wata nawa ƙari Wallahi gaskiya Saji ba ka kyautu ne. Zan kashe aure na. Ina son mijina. Wai ina son shi Saji. Amma ina yin haka ne kawai ina maka wani makahon su. Ina aikata ɗana cikin gidana. na fahimce ki Hafiza kina son mijina amma ni ban ga illa don an kashe aure an sake ɗaura aure. Yanzu da za a yi haƙuri zan kashe aure na Saji. Kuma zan aure ka. Amma don Allah ina roƙon ka da kuma wajen. Kai haƙuri ka ƙara min ko wata biyu ne. Ka ga wata biyar kenan. Ka ga yanzu ga wata ɗaya. Idan lokaci ya yi zan tada mishi hankali in buɗa masa wuta. In kunna masa bala'i da masifa a wani. Shi ke Ubangiji Allah ya kai mu lokaci. Ya mu lokaci. Hafiza. Hafiza. Bacci yanzu? Lafiya me yasa nake na bacci yanzu? Ina ɗauka ma yamma ba ta yi wallahi. Amma yanzu bacci. Gaskiya lokaci bai yi ba yamma ba ta yi ba amma dai yau ba wani aiki da yawa shi yasa. Me zan gani ne? Rigar waye ba?